babu wani abin da yake ɗaukar da hankalin namiji yake gigita shi ke ko laifi kika yi wa mijinki, kika mai laifi, kika mai duk abin da kika mai, dare yayi kika sha wanka, kika sha turare, kika sa wasu tsinannun kayan bacci wanda za su yi display ɗin komai, wanda za su nuna gaba ɗaya suran jikinki, na ce ki zo gaban shi ki zauna, billahi lazi sai kin ga ya dawo yana baki haƙuri. Ke kika yi laifin, ke ce zaki bashi haƙuri ba? Na rantse da Allah shine zai zo yana baki haƙuri, saboda wannan abun zai dinga shiga mishi cikin ido. Masa especially ki dinga tashi kamar zaki ɗaukar ruwa ko zaki ɗaukar remote ko zaki mai, ki dinga tafiya kina juya su kina karkada su. Ai haka idanuwan shi zai dinga yi yana leƙe yana kallon ki, har ya ji ba zai iya haƙuri ba, dole ya zo ya miki magana, dole ya zo ya miki magana. Kin ga daga lokacin nan kin gama da shi. Haka zaki zaunar da shi ki faɗa mishi yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Amma idan nonuwan a shafa ne, jikin a shafa ne, baki da abin da zaki ɗauke mai hankali akan shi, baki da abin da zaki mai kuri akan shi, sai ki gan shikenan zaki fushi, sai ce da Allah ku bata ta ci gaba da fushinta, ta dame ni. To da kin ga namiji yana cewa mace ta dame shi, to billahi lazi ke kan kin shiga halin haulayi. Kin ga bani kin lalace. Da kin ga namiji yana cewa ta dame ni, namiji ba kya faɗa da shi, ya zo yana bibiyan ki yi haƙuri kaza kaza, na san ba daidai ba, na miki laifi, ki yi haƙuri, waye mutu waye tashi, to kin ga bani kin lalace, kina matan aure. Ke ko budurwa ce ki, as far as idan kuka yi faɗa da saurayinki ba zai dinga bibiyan ki yana roƙon ki ba, kin yi mai, ba zai dinga bibiyan ki yana roƙon ki ba, ba zai dinga bibiyan ki yana roƙon ki ba, to wallahi ya dinga bibiyan ki yana roƙon ki, mene miki baby, baby me ya faru, baby kin san ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba, baby ni baki fahimce ni ba, baby abin da kike nufi ba shi nake nufi ba, kaza kaza, ke kuma kina iya yi, a ni gaskiya ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba, idan zaman nan zai yi biyayyu, in ba zai yi ba gaskiya ni a bar shi, ya sa ayi ka zo ka mini kaza, ka mini kaza, ka mini kaza, ka mini kaza, kina jujjuya ido, kina iya yi, kina faffaɗi mishi magana, zaki ga yana ta baki haƙuri ya bi. Saboda me? Saboda ya san kewace ce, ya san kewace ce. To amma in shiru ce ke fa, ba wani abin da zaki nuna mai, ba menene, sai kiga kina ta baby ya haƙuri, yallaɓa ya haƙuri, oga ya haƙuri, mai gida ya haƙuri, baban wance ya haƙuri, abibi ya haƙuri, abibi yana iskanci. So shi yasa in nace mata ku gyara jikinku, jikin nan namu da kuke gani, jikin mace shine mutuncinta, wallahi shine mutuncinta. Jikin nan da zaki gyara shine mutuncinki, shine mutuncinki wallahi. Saboda in baki gyara ba, kana shiga, ka duba matan nan ta ce Sirayya, ta ce kana shiga Instagram ko ka shiga TikTok zaka ga 'yan mata, ta ce da zindiman nonuwa, ta ce in a TikTok din nan ne gashi nan kowace ta gyara jiki, ta ce to mu na gida idan ba mu gyara jiki ba, ta ce ya za mu yi. Ta ce shi ne za ki ga kana ta faɗa da mijinka, yau kai ne faɗa da shi, jibi faɗa da shi, saboda baka gyara ba. Shi kuma yana can yana gano 'yan mata kala-kala, wannan ta karkaɗa nan, waccan ta karkaɗa nan, to dole ya rikice, kuma yana jin kuɗin shi a hannun shi, dole ya rikice. So matan aure dole sai da gyara. Sannan kuma ku maza babban problem ɗinku shine ba ku so ku ba wa matanku kuɗi su yi gyara. Ba ku so ku ba wa matanku kuɗi su yi gyara, kuma ya kamata mazan nan ku dinga ƙoƙari kuna ba wa matanku kuɗi su yi gyara. Saboda yanzu ni a ce misali na siya maganin nono na gyara nonuwa na, sai dai in dinga kallon nonuwa na a miro suna burge ni, ko kuma idan na saka kayan nonuwa na su burge ni, amma ba zan taɓa nonuwa na in ji daɗi ba. To ƙarshe waye zai more gyaran jikin? Kai ne zaka more komai. So saboda hakan nan ka bata kuɗi ta gyara jikinta.
ka ba ta kuɗi ta gyara jikinta, ta ci abu mai kyau saboda ta dinga wait on bed, kai ma ka ji daɗin mu'amalan aure da ita. Amma matarka tana nan kullum kana nan kan hanyar matata ba ta da ni'ima, matata ba ta da kaza, matata ba ta da kaza, dole ba ta ci abin ni'ima ba, dole ba za ta yi ni'ima ba. Ko kuma ma maybe tana nan tana da infection, ba ku zo kuka yi curing infection ba, dole za ku ga ni'imar daɗin aurenku ba za ku ma taɓa jin daɗin aure ba. Ba za ku taɓa ji ba. Sannan su mata maza especially su mazan arewa babu abin da suka sani banda su baki ci, su baki sha, su ɗaya miki yan sutura, shi kenan. Ba su san su kula da ke ba su san abin da zaki musu, ba su san menene ba. Wani namiji kan ma in aka tambaye shi menene favorite food in matar shi, wani kalan abinci matarka ta fi so, wallahi wani ba zai faɗa ba, bai san shi ba. So yana da kyau ka dinga ba da caring idan ta yi motsi, baby me ya faru, kaza ta ɗan yi maka yan shagwaban da za ta maka, kai ka ji daɗi ita ta ji daɗi. Idan ta yi nishi, baby me ya faru, kaza ka rufe ta da soyayya, ka rufe ta da kalaman soyayya. Amma ba wai ka zauna ina abinci na, an gama abinci, ina abinci na, ko kuma kaza ka tashi ka gama cin abinci tukui da kai, ka zo ka yi wanka ka kwanta kan gado, babu wani soyayya ba komai, kai jira kake yi ita ma ta je ta yi wanka ta zo kan gadon ta kwanta. Jira kake yi ita ma yanda ka yi wanka ita ma ta je ta yi wanka ta je kan gadon ta kwanta. Tana zuwa kan gado jira kake yi ta zo ta fara lalabanka.